sauraro Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin LAMRAT na marubuciya Namsi Love, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro ku daure ku danna mana subscribe domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Lu ta yi baya za ta faɗi, ta ji an tare ta. Bata damu da kowaye ba saboda yadda take jin wani zafi a ranta. Sai yanzu ta fara nadamar auren Isha. Inna ce ta saki salati haɗe da tafa hannu tana girgiza kai. Ta daɗe a haka sannan ta ce, yanzu ke Lamratu menene na kuka? Ai murna zaki da kika cika wasiyar mahaifiyarki. Kul, kada ki sake na ƙara ganin hawaye a fuskar ki, kin ji ko? Kallon Inna ta yi lokacin da ta maida ƙwallar da ta zubo mata. Dan murmushi ta yi haɗe da kamo hannun Innar ta ce, ba Innata, ba fa kuka nake ba fa. Kin san kwalliyar amare ita ce ta bani wahala. That why kika ga haka. Shafa kanta Inna ta yi tana mai jin daɗin ganin jikarta cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Hannunta ta rike ta ce, yawa Lamratu ta, Allah ya yi miki albarka, Ubangiji ya baki haƙuri da juriyar zama gidan mijinki. Daman dadinki ne ya ce a kira ki tun jiya ya sauka a ƙasar. Tana gama faɗin hakan ta ja hannunta zuwa inda dadi da Abba suke zaune. Sosai suka yi mata nasiha mai ratsa jiki tare da ƙarfafa mata gwiwa akan zaman gidan mijinta da kula da wani dukkanin haƙƙi nasa. Lamrat kuka ta shiga yi kamar wacce aka yi wa mutuwa. To, kusan hakan, don zuwa yanzu babu wacce take tunawa sai mominta. Kawar da kai dadi ya yi don san baya son kukan 'yar tasa, amma babu yanda ya iya, don shi ma zuciyarsa a raunane take, saboda lokaci guda ya tuna farin cikinsa, kuma abin alfaharinsa, wato matarsa, mahaifiyar ɗiyarsa Lamrat. Haka ta tashi jiki babu ƙwari ta bi hanyar fat ɗinta don ba ta jin za ta iya zama cikin su Minat. Tsaye suke suna wasa da dariya. Ɗaya daga cikinsu ya ce, wai kai malam rowar matar taka kake mana kome? Haɗa rai Sham ya yi sannan ya ce, matata ba sa'ar ku ba ce, idan ma kun tsaya don ku ganta to gwara kowa ya kama ƙafarsa. Ɗaya daga cikinsu ya taraf ya ce, wallahi duk bakin cikin soja dole mu ga matarsa. Wato bakin ciki kake mana kar mu samu kamarta a family naku ko? Dan taɓe baki yayi, ya san natin friend ɗinsa ba shi da wani choice wanda ya wuce ya je ya taho musu da ita. Bai ce komai ba ya kama hanyar shiga cikin gidan nasu. Yana shiga ciki suka yi karo da Huda. Ɗagowa ta yi da niyyar ganin kowaye, nan idonsu ya sarƙe cikin na juna. Saurin ɗauke kai Huda ta yi yayin da idonta ya sauya kala. Zuciyarta ta yi mata duhu, ƙafa ta ɗaga za ta wuce. Ya yi saurin riƙe mata hannu haɗe da kafe ta da ido. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, ke ina kika ga Lamrat? Ya ilahi ka kawo min ɗauki cikin gaggawa. Rinsa idonta ta yi da ƙarfi sai yadda take jin hannunsa a jikinta tamkar an yi mata shokin. Bakinta yana shakin ta ce, dama tana fas ɗinta. Shi kan mamaki abin ya bashi ganin tana abu kamar mara gaskiya. Sakin hannunta ya yi ya nufi hanyar fat ɗin Lamrat. A kwance ya same ta a kan bed, idonta a rufe. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya ƙaraso wajenta. Ɗan bubbuga ƙafar ta ya yi, nan ta fara buɗe ido a hankali. Gani ta yi ya yi mata kwarjini kuma ta kasa ɗauke idonta a kansa. Bai ce komai ba, ya sa hannu ya riƙo ƙugunta ya miƙar da ita tsaye. Mayafinta ya ɗauka ya sa mata sannan ya ja hannunta zuwa hanyar waje. Takalmi ta tsaya ta sa, ita dai tana kallon ikon Allah. Suna gab da fita ya sa hannu ya riƙo ta gaba ɗaya inda rabin jikinta duk a nasa yake. Tun daga nesa aka fara yi musu pictures kala-kala har suka ƙarasa wajensu. Gaba ɗaya sumbatu suke saboda kyanta, yayin da Hisham yake maƙale da ita kamar gaske. A gurguje an kai amarya Lamrat ɗakin ta. Faɗin tsaruwar gidan ɓata baki ne. Tun ranar da aka kai ta aka fara tamka bala'i, ko kazar amarci ƙin ci dai, shi kan ko a jikinsa
A daren ranar ya fara shirin tafiya Enugu. Bayan ya ja kunnenta duk wanda ta gaya wa baya gari sai ranta ya matuƙar ɓaci. Ita kan farin ciki take yi da tafiyar tasa ko ba komai za ta sake. Bayan tafiyarsa da sati guda wata kyakkyawar budurwa ta shigo gidanta. Suna gaisa ta kawo mata abinci kala-kala. Gyara zama ce ta ce suna na Munaya. Gidanmu yana kallon gidanki shine umma na ta ce na shigo na gaida ki. Cike da jin daɗi Lamrat ta yi murna sosai da zuwan Munaya. Ko ba komai za ta rage mata shiru. Shira suke sosai a tare suka yi aikin abincin gidan. Munaya ta ce sista na ga lokaci ya ja bari na tafi kada mijinki ya dawo. Wani irin mugun tsaki ta ja wanda bata san ta yi ba. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce babba zai dawo ba sai ya gama yawon duniyarsa tukunna. Wa ma ya san inda yake yanzu. Shiru kawai Munaya ta yi bata ce komai ba amma ta san akwai matsala a wannan zaman auren na Lamrat. Haka kullum Munaya za ta shigo gidan su sha hira, su yi karatu, su yi barci har zuwa dare sannan za ta tafi gida. Zuwa yanzu Munaya ta san komai na Lamrat kuma ta fahimci ba ta son mijin nata. Ta matsu ta ji labarin Lamrat amma kullum abu ɗaya ne ta yi haƙuri wata rana za ta sani. Yau wata 5 cif da tafiya Enugu ko da wasa ba ta taɓa faɗa a gida ba. Haka su Minat za su zo su sha fira idan suka tambayi Sham ta ce baya gari amma gobe ko jibi zai dawo. Inna ma ta sha zuwa gaida jikarta haka Umma. Dadi kam ya koma Dubai inda ya fito. Abba shi ma ya yi tafiya zuwa Maiduguri. Mujahid yana nan yana business ɗinsa a bank nasa da ya buɗe. Tun dare take fama da ciwon ciki kafin zuwa safiya ta wahala sosai. Da ƙyar ta samu ta dawo falo gashi gaba ɗaya yau Munaya bata shigo ba ƙarar tsayuwar motoci ta ji wajen su 5. Tana nan a kwance har numfashinta ya fara ɗaukewa ji ta an buɗe ƙofar sannan an rufe ta. Idonta ta limshe tunaninta ya gaya mata Munaya ce. Jin shiru yayi yawa ya sa ta buɗe idonta tsaye ta gan shi da farar t-shirt sai wandon sojoji ya ɗan rame kaɗai sai duhu da yayi. Tana ganin shi ta fashe da kuka da ƙyar ta tashi tana zuwa ta faɗa jikinsa haɗe da ƙanƙame shi. Wayyo yaya ciki na zan mutu ka taimake ni. Hannu ya sa ya cire ta a jikinsa lokaci ɗaya idonsa ya sauya kala. Ƙara faɗawa jikinsa ta yi gaba ɗaya jikinta rawa yake. Hannu ya sa ya wanke ta da wasu tagwayen maruka guda 2 sannan ya hankaɗa ta yi baya za ta faɗi ta ji an riƙe ta. Ido ta buɗe da ƙyar Mero da ta gani wacce ta koma Maryam a yanzu. Idonta ke fitar da hawayen tausaya wa ƙawarta ta domin ta ji komai tun shigowarta. Wani irin kuka ta saka mai ratsa zuciya. Maryam ji ta yi ba za ta iya jure kukan nata ba don haka ta yi waje da gudu. Tsayawa Lamrat ta yi da rubuta wa Munaya labarinta. Lokacin da ruwan hawaye ya gama jiƙa takardar tana ji kamar yanzu abubuwan suke ƙara faruwa. Shekara 2 da aurensu amma babu abin da ya sauya. Ƙara sa biron ta yi ta ci gaba da rubutu kamar haka. Wannan shine tarihin auren Lamrat da Hisham. Please Munaya, idan ban tsani Hisham ba me kike so ne masa? Na rubuta miki ne domin ba lallai ki ƙara dawowa ki saman ba. Lambar wayarta ta saka mata sannan ta ɗauki takardar ta ninke ta ciro cikin handbag ɗinta. Ci gaban labari. Jingina ta yi a jikin bed ɗin da take kwance. Wani irin ɗaci take ji a cikin ranta. Duk yadda ta so ta kau da damuwar da ke cikin ranta amma abin ya gagara. Kokawa ta shiga yi da tunanin da yake addabar zuciyarta. Rinsa idonta ta yi lokaci ɗaya ranta ya ɓaci. Idonta ya sauya kala ji take tamkar yanzu abin yake faruwa. Sam ba ta so ta tuna abin da ya faru da ita wanda har yau ba ta huta ba. Dafa mararta ta yi lokaci ɗaya ta ƙara rinsa idonta ta yi sakamakon ciwon da take ji. Da wannan ciwon da tunanin da yake kwance a ranta bacci mara daɗi ya gaba da ita. Tun da ya ɗauko ta a toilet ya ajiye ta a kan bed ya fita a ɗakin bai ƙara shigowa ba. Dafe forehead ɗinsa ya yi
lokacin da ya ji ya yi masa wani irin sarawa. Ga wani nauyi da yake masa sam ya rasa me yake damun ransa. Shi dai ya san baya son LAMRAT amma kuma zuwa yanzu ya fara tausaya mata. Dole zai yi abin da yake ganin shi ne daidai da rayuwarsa da kuma LAMRAT. Sam ba zai iya yi wa LAMRAT abin da take so ba, sannan ba zai iya ganin ta cikin halin da take ciki ba. Abin da ya fi damunsa in dai ya ganta sai ya ji kansa yana sarawa, zuciyarsa na wani irin bugu. Sam baya iya jure kallonta, he don't know why. Kullum tambayar kansa yake amma ya gagara samun amsa. Tashi ya a hankali ya je inda firiza take ya buɗe haɗe da ɗauko gorar ruwa mai sanyin gaske. Ya ɓalla murfin gorar ya kafa a bakinsa sai da ya shanye ta siyar da robar gorar. Wani special room ya shiga, zama ya a kan stool na gefen bed ɗin ɗakin. Wata black bag na ga ya ɗauko sannan ya sa hannu ya zuge ta. Wata farar takarda ya ɗauka haɗe da ɗauko wani farin fensil. Ya ɗau lokaci yana kallon takardar kafin ya ɗauki fensil ɗin ya ɗora a kan takardar. Bayan ya gama rubutun wajen ƙarfe 10:30 ya miƙe, ya yi hanyar bedroom ɗinta da ya saka ta. Kwance ya same ta tana bacci, daga gani baccin wahala ne. Numfashinta na sauka a hankali. Saman bed ɗin ya hau ya daɗe yana kallon ta kafin ya bi bayanta ya kwanta haɗe da janyo ta jikinsa. Kallon yadda pink lips ɗinta yake sheƙi. Hannu ya sa da niyyar taɓa pink lips ɗin masu ɗan kauri sai kuma ya saurin janye hannunsa ya daɗe yana kallon ta. Sosai ta rame ta haske wanda ya ƙara mata kyau. Har zai juya sai idonsa ya sauka a kan breast ɗinta da suka ciko, wanda kana iya ganin su ta cikin 'yan rigar barcinta. Dama ita saka brazier bai dame ta ba. Hakan ta sa ana iya ganin komai na jikinta. Ji ya yi tsikar jikinsa na tashi, ya fara jin sauyin abin da bai taɓa tunanin zai ji shi very soon a kan wata ba, bare wannan young girl ɗin. LAMRAT zir ya ji wani abu ya yi masa a saman mararsa. Ya yi saurin saka hannu ya danna wajen, haɗe da rinsa ido. Sam bai shirya jin hakan ba, kuma bai tunanin zai ma ji. Da sauri ya juya mata baya gudun kada a samu matsala. Lumshe ido ya yi yana tunanin hukuncin da ya yanke game da LAMRAT. Gani yake kamar ya yi kuskure a kan abin da anywhere he already make his discussion. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya gaba da shi. Asuba ta gari. Ɗan dubansa ta yi sannan ta ce, wai Mujahid, me kake nufi da maganar mu? Ɗan uwanka wajen shekararsa 2 da aure amma kai da an yi maka magana ka ce ba yanzu ba. Ɗan lumshe idonsa ya yi yana jin saukar maganganunsa kamar ruwan sama. Wai ya yi aure, to amma zai aura tukunna. Ai shi kam ya gama soyayya. Jin ya yi shiru ya sa ta ɗauki filo ɗin kusa da ita ta maka masa. Saurin riƙewa yana dariya haɗe da ce, haba ta wajena, ko kowa zai min dole ai babu ki. Ɗan naki ne ba shi da farin jini, that why 'yan mata ke guduna. Ya faɗi maganar yana langwaɓar da kai gefe alamar a tausaya masa. Umma ce ta riƙe haɓa haɗi da girgiza kai. Can kuma ta yi masa daƙuwa ta ce, yau na ga abin da ya fi ƙarfina. Yaro kamar mara lafiya a yi ta fama da shi akan aure. To wallahi nan da mako guda idan baka fitar da matar aure ba, ni zan nema maka. Tana gama faɗin haka ta tashi ta yi cikin ɗaki. Hannu ya sa ya dafa forehead ɗinsa yana jin yadda yake tsara masa. Wai aurewa zai aura to? Wannan ita ce tambayar da yake wa kansa a koda yaushe amma ya rasa amsa. Idonsa ya ja ya kulle cikin sauri kuma ya buɗe su, ganin halittar da bai yi niyya ba. Why always yake ganin ta cikin ƙwayar idonsa? Shin me hakan yake nufi? Da wannan tunanin ya tashi ya shige ɗakinsa. A hankali take buɗe idonta da ya gama sauya kala. Hannu ta sa ta dafa mararta da ke mata ciwo kaɗan ba kamar jiya ba. Ganin ita ɗaya ce a bedroom ɗin ya sa ta miƙe a hankali ta yi hanyar shiga toilet. Zaune yake a falo ya sa laptop a gaba yana faman latse-latse. Hankali kwance don ya gama yarda da abin da zuciyarsa ke gaya masa. Ana haka ya jiyo ƙamshin turarenta.
kansa ya ɗaga ya ganta sanye da wata abaya mai shegen kyau. Gaba ɗaya rigar daga sama a matse take, sai da ta zo daidai waist ɗinta sannan ta buɗe, hakan ya haddasa bayyanar hips ɗinta. Ko ɗan kwali ba ta saka ba, gaba ɗaya ta saki gashin kanta. Yau ko darajar ribon bai samu ba. Hakan ba ƙaramin kyau ya haddasa mata ba. Duk cikin 5 minutes ya ƙare mata wannan kallon, ita ma kallonsa ta yi haɗe da ɗan motsa fuska ta ce, "Morning yaya." Wannan yana ɗaya daga cikin habit ɗinta. Ta taɓa iya ƙin gaisar da wanda ya girme ta. Dama ya san dole za ta mai magana, domin duk rashin kunyarta tana gaishe shi. A kasalance ya ce, "Morning, how was your body?" Ya tambaye ta lokacin da ya miƙe tsaye. Kawai ta ce mai. Wata farar takarda ya bata sannan ya fice cikin takunsa na takama. Baki buɗe take kallon takardar, kamar ba za ta buɗe ba, sai kuma ta buɗe ta fara dubawa. Zaro ido waje ta yi ganin abin da ya rubuta. "I'm sorry for everything I have done, for every time I have hurt you, for every time I have ignored you, and every time you have forgiven me even though I don't deserve it. You know that it was not my intention to hurt you. I have never ever want to see you hurt. I hope that you can forgive for last time. I just want to be friend forever." Ta daɗe tana duba takardar kafin ta jefar da ita a ƙasar falon. Sosai Munayi ta yi kuka lokacin da ta gama karanta labarin LAMRAT. Tabbas kowa akwai ƙaddararsa, amma nata na daban ne. Shiru ta yi tana neman mafita. Can ta yi murmushin jin daɗi ganin abin da ta yi tunani ya yi daidai. Tunda ta shigo take sallama amma shiru ba a amsa mata ba. Hakan ya sa ta yi saurin cusa kanta cikin tafkeken falon. Tana shiga Umma da Abba na fitowa a tare. Shiru suka yi ganin baƙuwar fuska. Can Umma ta nisa ta ce, "Wa alaikum salam. Barka da zuwa, ƙaraso mana." Ta faɗa hakan tana neman wajen zama. Shi ma Abba zama ya yi, ita ma baƙuwar ta nemi wajen zama. Kafin ta yi magana Mujahid ya ƙaraso wajen. Umma ce ta kalle ta ta ce, "'Yan mata ban shaida ki ba." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Sunana Munaya, kuma ni baƙuwa ce a gidan nan, sai dai kuma ni maƙociyar ɗiyar LAMRAT." Murmushin jin daɗi suke sannan Umma ta ƙara cewa, "To Munaya, Allah dai ya sa lafiya." Shiru ta yi kafin ta ɗauko wata farar takarda ta ba Umma. To masu sauraro, a nan zan tsahirta, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.